ba a santa ba. Allah ka ji kan hakimin Kabo sarkin yakin gabas na jihar Kano. Alhaji Idris Muhammadu dan Kabo Ka sama aiki ya zamto garkuwa a gare mu gaba ɗaya rabbana. ta dau annabawa tuntuni malaman wannan zamani, ta dauki rago ta dau gwani, ta dau jariri kankani bai taɓa ganawa da uwarsa ba. Allah ka ji kan hakimin Kabo sarkin yakin gabas na jihar Kano. Alhaji Idris Muhammadu dan Kabo Ka sama aiki ya zamto garkuwa a gare mu gaba ɗaya rabbana. ya ta daukin hakimin Kabo, wannan mutumin ya san rabo, kowa na ji sai na ji yabo. Idris ga kyauta ga rabo, bai kori miskina ya gidansa ba. Allah ka ji kan hakimin Kabo sarkin yakin gabas na jihar Kano. Alhaji Idris Muhammadu dan Kabo Ka sama aiki ya zamto garkuwa a gare mu gaba ɗaya rabbana. Idris mai san danginsa ne, mai yawaita ziyara ta su ne, mai kyauta mai tausan su ne, sannan mai bautar rabu ne, mai yin biyayya ne ga uwa uba. Allah ka ji kan hakimin Kabo sarkin yakin gabas na jihar Kano. Alhaji Idris Muhammadu dan Kabo Ka sama aiki ya zamto garkuwa a gare mu gaba ɗaya rabbana. ya ce danginsa ya gaida su, Kaduna har ya yi ganawa da su, kallonsa na ƙarshe shi da su, ya yi magana da yawa da su, ashe ba sa kuma jin zancinsa ba. Allah ka ji kan hakimin Kabo sarkin yakin gabas na jihar Kano. Alhaji Idris Muhammadu dan Kabo Ka sama aiki ya zamto garkuwa a gare mu gaba ɗaya rabbana. ya dawo ne washe gari, ya ɗau mota ya nufo gari, ba rakiya ba ayari, kuma ba wani kwakwaran shiri, bai bar direba ya zamtu ko shi ba. Allah ka ji kan hakimin Kabo sarkin yakin gabas na jihar Kano. Alhaji Idris Muhammadu dan Kabo Ka sama aiki ya zamto garkuwa a gare mu gaba ɗaya rabbana. ya je ya gaida mahaifiya, ta yi ma addu'a managarciya, dadi ya cika masa zuciya, hanyarsa ta dawowa gida, abin ya faru ba za na rufe ku ba. Allah ka ji kan hakimin Kabo sarkin yakin gabas na jihar Kano. Alhaji Idris Muhammadu dan Kabo Ka sama aiki ya zamto garkuwa a gare mu gaba ɗaya rabbana. yana tuki ya yi haɗari, baciyo babu tafakkuri, mutuwa ta samu